Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Yau insha Allah zan nuna mana yadda ake amfani da Truehost. Kamar yadda kuka sani a baya na yi bidiyo kan yadda ake haɗa video website, so na yi suggesting a using da Namecheap. Yes, Namecheap is very good, amma me suna using da dollar ne kaɗai. So kuma mu nan Najeriya wata sa'i za ka ga daily transaction limit na dollar bai kai ma $20 ba. So shi ne yanzu shi yasa sai na nemo Truehost. Su kuma Truehost domain ɗinsu da wannan ɗinsu da hosting ɗinsu gaba ɗaya suna yin shi ne a za ka iya payment da naira, sannan kuma za ka iya payment da PayPal ma in ka so. So shi yasa zan yi magana kan shi da yanzu kun ga misali ga nan idan ka tashi sai ka zo za a zama link ɗin a description box insha Allah. So ga Truehost na shigo da na tashi zan yi login. Idan ka zo kai kuma za ka yi register a aiko. So idan na yi login na yi register da email ɗina, saboda haka zan yi login sai in je in nuna muku abubuwan da ke ciki da kuma yadda ya kamata a yi amfani da shi insha Allah. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani gashi na yi login. Idan ka yi login nan za ka zo wata sa'i zai je maka home ne, wata sa'i kuma zai zo maka. So in ma dai home ya zo ka daga nan sama za ka latsa za ka ga client area, in ka latsa shi zai kawo ka nan wurin. So za ku ga services ina da one, domain ina da one. Services shine hosting, domain shine domain ɗinka. Misali truehost.com.ng, matopop.com, matopop.ng, youtube.com. So shi ne. So idan ka tashi sai ka latsa services, nan ne za ka yi amfani da shi idan za ka yi uploading script. So kamar yadda kuke gani gashi na zo services gashi nan ga hosting ɗin da na siya. So idan ka tashi za ka latsa active ne, nan ne za ka gano inda za ka je control panel ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi loading gashi nan services ɗin sun taho, ga su file manager nan, su email, su duk dai gasu nan da yawa. So idan ka tashi in za control panel idan za ka yi uploading script daga control panel nan wurin wannan sai ka latsa shi. Kun ga ya ɗauke ka ya kai ka wani ya kai ka wani window. So kamar yadda kuke gani gashi nan control panel ya buɗe. Idan ma baka abin ba dole sai ka yi login ta hosting ba, kana iya sa domain ɗinka /cpanel. Misali matopop.org/cpanel. Duk sanda ka yi sai hosting za a tura maka details ɗinka, cpanel details ɗinka a cikin email ɗinka. So mafi yawanci yana shiga cikin spam folder ne, so idan ba gan shi a inbox ba ka je spam folder ka ɗauko shi sai ka zo sai ka yi login. So amma idan ba ta cpanel direct kake so ka yi login ba sai ka zo ka shiga ta Truehost ka yi login. So kamar yadda kuke gani ga abubuwan duk da ke ciki, ga ɓangaren email idan za ka ƙara email account wanda za ka tura kamar misali info@matopop.com shine email ɗin, ko kuma irin dai wannan email ɗin da za ku gani no reply ɗin nan. So wannan kuma backup ne, nan files ne. So idan za ka yi uploading script za ka latsa wannan file manager ɗin gashi nan wurin, shi za ka latsa. So nan kuma SEO ne, shi kuma wannan SEO ɗin za ka sa shi ne ba dole sai ka yi shi ta nan ba. Misali in WordPress ka yi installing ta can akwai plugin ɗin da za ka yi installing ka yi. So nan kuma idan muka zo nan database ne. A cikin wancan bidiyon da muka koya yadda ake yin video website za ku ga mun using da PHP my admin, sannan kuma mun yi creating sunan shi database. So nan shi ne ɓangaren. So idan kuka zo nan kuma ga domain nan za ku ga domain ɗin da kuka siya, sannan kuma kuna son ku creating subdomain sai ka kira subdomain kamar misali matopop, ko kuma in ce info.matopop.com misali, ko kuma in ce video.matopop.com kamar yadda na yi misali na sa wancan na yi video website ɗin sme.matopop.com. sunan ake zuwa a yi creating ɗin shi. So daga nan kuma idan ka zo yana ga su kenan abubuwan da kake sai nan software idan za ka yi installing WordPress kamar yadda kuke gani ga WordPress nan. Software ɗin suna da yawa amma ga WordPress shi ne. So sannan idan muka zo nan advanced, ba ruwanka da advanced sai dai idan za ka yi dudduba kamar akwai abin za ka yi su advanced. Sannan ta nan ma za ka iya installing WordPress kamar yadda kuke gani gashi nan ga categories da sauransu. So wannan shi ne da cpanel ɗin Truehost yake, sannan kuma haka na Hugo host yake. Amma za ku ga na Namecheap ya ɗan sha bamban, amma me duk dai inda file manager yake file manager ne, inda PHP admin yake PHP. Kana ma iya kai searching nan, kana searching PHP za ka ga ya fito. Kun gani PHP admin kana yin searching za ka ga ya fito. So wannan shi ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, sai mu haɗu a wata bidiyon insha Allah.